yanzu kaga yana daga cikin larurori da muke fama da su, ciwon suga, ciwon hawan jini, ciwon kaza, ciwon kaza. Abin mamaki malam, bincike sai gashi ana faɗa, turawan suna faɗa, kubewar mu da ka sani, kubewa, ladies finger, yan siraran kubewar nan haka, masu kaman yatsun mutum haka, matsakaita masu tsawon nan, wanda yake da ciwon suga ko hawan jini, ciwon shuga, ya samu wannan kubewar kwaya biyu. Wannan fa karanta ne a intanet, rubutu na zamani, kuma turawan suka yarda da shi, kuma aka jarraba, ake yada shi a duniya. Kubewa kwaya biyu, ka same ta, ka yanke gindinta ta nan, ka yanke kan, sai ka samu tsakiyar ka dan tsaga gida biyu haka inda ruwa zai iya ratsawa. Kwaya biyu kawai, ka samu kofi guda, ka zura su a ciki, ka rufe kofin tun daga bayan isha'i sai bayan asubahi, gari in ya waye, ta jika, ruwan ya ratsa ta, zai canja ɗanɗano, zai ɗan yi yauƙi na kuɓewar, sai ka cire kuɓewar ƙwaya biyu, ka ɗiba ka sha. Wallahi idan kana sha akai, ka fara yi yau, ka auna shuga ɗinka, ka yi sati biyu kana sha, insha Allah sai ka je ka auna, kaga kamar baka da ciwon suga. Zai daidaita wato jinin, zai daidaita shuga ɗin, ya yi normalizing ɗinsa, ya zama normal. Wanda ya jarraba wannan yayi yake gaya mun, ya ce wallahi malam, Allah ya san kuɗin da nake kashewa akan harkar shugan nan, amma tun da na fara wannan na gani, alhamdulillahi, yanzu na ma daina shan maganin na bature wannan ɗin, to zan zo in gwada sai in ga yayi normal, kuma in ji jikina lafiya. Ashe kaga na gargajiya yana yi. Ganyen mangwaro, irin sabon ganyen, ba wanda ya kauri ba, in ka ɗauki ƙwaya kamar 15 ganyen mangwaro, ka ɗauke shi ƙwaya 15, kare wuce haka, ka zuba su a kwano, ka tafasa shi, ya tafasa da ruwan zafi, ka rufe shi, ya kwana, washe gari ka tace shi, kafin ka ci abinci ka sha. Ka ɗauki sati biyu kana wannan, ka je ka auna sugan ka gani, wallahi za ga yayi ƙasa. Yau in akwai mangoro a gwaro, ka je ka gwada. Kaga wannan me, itatuwa ne da muke rayuwa da su, Allah ya sa su magani ne na cututtukan mu, amma da gangan an hana mu nemi ilimin da za mu gane amfanin su. Zazzabin da ya dame ka rasa yadda za ka yi da shi, samu darbejiya, nim. Duk wanda yake fama da ciwon kai da zazzabi, ya samu darbejiya, nim, ai an san darbejiya, ka ciro ta, ka dafa ta, ta tafasa, ta dahu, ta sha wuta, ka rufe kwanan, ka zauna, ka cire kayanka, zikitir, sai dan gajeren wando, ka samu bargonka mai nauyi wanda iska ba za ta ratsa shi ba, ka shiga, ka ce wa matarka lulluba mun, ta lulluba ma, ka buɗe wannan kwanan, tiririn wannan ruwan, ka kafa kanka haka, ya dake ka, ya daki kirjinka, ka shaƙe shi. Wata tsohuwar mura kwantacciya, wani atishawa ba gaira ba dalili, da wani zazzabi da ciwon kai, da inda ka jera kwana 3 sati ɗaya kana yi, wallahi ji za ka yi kawo ke tar. In ƙara? To da ba dan kar ku ce Malam Abdallah mai maganin gargajiya ba, ya sai na ƙara. Wallahi suna nan da yawa, ba zan faɗa ba, saboda yanzu zan iya samun matsala da mutanen. Yauwa sai a ce yau gaba ɗaya an ma rugurguje maganin bature, ma rugurguje. Ku ci gaba da shan maganin ku na bature, shi ma wannan din a kula da shi, musamman wanda aka yi shi akan ilimi, aka jarraba shi, aka tabbatar. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya taimake mu. Kaga in ta rikice ai sai mu koma mu buɗe shagon maganin gargajiya.